ba kai ba ruwanka da kowa shine sila ɗaukaka kowa saba ni da gaske ki ji abin a ranki kawai da gaske kike yi har ki bai kuma wani masu kallon ki a'a ki san kuma abin da kika faɗa in ba ka ba ta lokaci a gurin ni na fi so mai dankali duk wacce aka ambaci ke mai kaza sai ta taho haka za ta taho ne da rawa da wani salo da waye in ta zo ya ce ba duk da ya ce ba ita ba sai ta harare shi in ta harare shi kawai sai ta koma da baya da rawa irin sai ta koma layi kun gane me nake nufi idan ya kirawo in kika zo kamar kuna dan rawa kuna dan tsaki dan karere kika harare shi sai ce ba ke ba sai ki irin kallon nan na sai ki koma kina dan rawa gane shi ne abin da